kauce wakar da zan yi tun da bara'a ce in ya ga min kirai kuma in kece tun ban yi basmala da salati ba. In yasi na rike ni ba zan saki in yas ba. In yasi na rike ni ba zan saki in yas ba. Ni in yas ka na rike ni ba zan saki in yas ba. Sarkin da kai mutum kai kai dabba kai ne kayo sina kayo baba jabara kwas kamin turba. Allah salatar da saliman ka karawa musu da faza bagonka alisa wanda da yardar ka ba su biyar rasul da wasa ba. Sabta da sirikan da duk suka inganta kun wanda bibiyarsa ta cancanta abul abbas mai kakar turba. Na gaida Mustapha da iyalansa saboda dole in bu wajejensu Allahu shi ya ba komai nasa shi ko idan ya karba sai ya raba. Wakar da zan yi tun da bara'a ce in ya ga min kirai kuma in kece tun ban yi basmala da salati ba. In mata shehu kawo min da wiki rauni ya sauni kar kuma in raki yan zantukan da zan yi sako baki domin a gane ba ni ne na yi ba. Mai takamar fada ya shige daki dan ya kushi ya sa kumfar baki tun ma ba a yi gaba da gaba din ba. Wai yau da kama kanti cikin shehu wasu su dinga kage suna ihu gyaran kure ake cewa sulhu shari ba a kira shi da gyara ba. Ka hanyar mu ba a yi mata kankan ba. Balar tijani ta wuce sai wane batun marijiya ba a shashi ne da yin gyali da gaskiya marci ne da ba a yau amaryar boko ba. Shi a wajen Allah kowa kake da shi ka bi ba illa Allah ba za ya fasa dan kai ba. Baila zubo zubo kayan Allah akwai zuma akwai nono zalla akwai zumi a caca ana kwalla a birkice a zamba daidai ba. Mai zage-zage ba shi da addini ko yayi ya zubar wasu sadi ba. To bugun jiki ka sa yaro wayo duk mai taba mu zai rika bawa yau girma ya tsatsare matsayin koyo gurin mutum bare a wajen da ba.
ba jajike ka koma kan turba. Mai wa'azin da baya faɗar shehu ta jidin kare ya kai ihu, dan ba dor girki ba murhu in ba wahal da kai da tunani ba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. Ai roman da babu manda ba magi ba za mu sha ba ko domin birga ko zakon kalangu ko kutigi bebe ba za ya lura ana yi ba. Marama gaskiya yake tsinsar ta mazo gani gare shi ya koye ta, kyalla bisa su can suka manto ta zuwan kare karohi ba riba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. Dodon mai uba ya je buga namu yalwa gare shi komai an samu, ya zan sakari na kama na yama makura bai kyargewa kananu ba. Marama ne kadai kowa nasa masu sansar da gara basa, in ya shiga sako filin wasa sai ka zace shi gaske yana ruba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. To an san wani ya bisa launin ta sauyi take da gira aka gano ta, amma fa boye halin lalata ba za ya sabri larabci ba. Kowa bishewu ya fi shiga kangi muke da tambari ɗaya so dangi, ɗaushewu makala ka aje shirgi hanyar ba kai rashi da talauci ba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. Taimakin zaman su di karshe kun farko ya yi kyau kaɗi ba kayar far, mai hana shehu sanwa bai ta tafar murhunsa shi ba zai tsayi daidai ba. Da mun jira shi yau kuma mun sauke duk barrakansa shehu ka faffarke, mu komu bi ta kanta mu ta take aikin mu bai karo da na shehun ba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. Shi labi tudu na gurguza kan take ko an yaba wa jaki a soke, kamai silip walk zai ma oke in ba akwai shirin wata karkas ba. Felar gashe dai ke kasaita ko biya ya kai daga yayanta, mai kulle sharce da lalata ko yayi ba ga zamanai ba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. To duk wanda ya ci zomo ya ci gudu baban mai shehu ko sun koyin du, yayan mutum na biri kirdu muni da kyau ba za su yi daidai ba. Zabo da kansa baya zama shawo ci mara malayin kaki sai uhu, malam ka daina yin wani tunkawo tarin sanin ka ya sa ka ci guba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. To macijiya a barka da jelarta mai san uwa ya so ta da 'ya'yanta, dan shehu ɗansa ne ko ya bata ba za a yi kiransa da kutse ba. Kowa kira idan in ya shege shegu suna gidansa tili jirge, rigar ka ta kace ko ta jirke tuwo ba za a mai wani suna ba. Ina sai na rike ni ba zan sake in yes ba. To miya ba ta yi ba sai an sami
bai ɗauka ba. Mai tabbashe koko yayansa ya kar gidansa ya kashe yayansa, kwana kadan a shafe zancensa, tsarin dawarsa shi ma bai sha ba. Ina sai na rike, ni ba zan sake in yes ba. Tomunan na shehu ne ba ma shakka, ko wata ba mu ma kai mai suka. A lafiya miyo baicin mu da kaya kwana ba garinsa idanu ba. Mu mun kama shehu an mana tarbiyya, mun so shi zahirin mu da gaibiya, cikin sa mun fada'i kulliya, ba za mu bar shi don wani sauna ba. Ina sai na rike, ni ba zan sake in yes ba. Mu in yas gaba mu in yas bayan mu, kowa ya gan ya gana barama, halin mu ba ya koya kamannin mu, kwado ba a raba shi da tsalle ba. A lafiya iyas na gaishe ka, zauna kalau sifarka da zatinka, kai na bane in ya zumu mana ka, maki gani ba zai iya kallo ba. Ina sai na rike, ni ba zan sake in yes ba. To bara nan wajen na aje birki, zancen iyasu mai babban girki, ba gama ta aiki yayi aiki, an dan taba ba zai karewa ba. Zancen muna mu ne mai saurara, ba mai sanin sayin ba mun so ba, sarki tamamu shi ya rubuta shi, kowa ya ki shi ba zai dace ba. Ina sai na rike, ni ba zan sake in yes ba. Shi sirri can dubu ba da jazuli ne, sarhami ya yi shuka ta kyawu, aikinsu shi muke kai ba shakka, baiwar mu ta kuce ba karya ba. Taka da ku yake yin tinkawo, mai san kusan ba zai taba tsoro ba, kyan da ce ya gaji yayansa, ba wai ya canza halaye na ba. Ina sai na rike, ni ba zan sake in yes ba. In yasi na rike, ni ba zan saki in yas ba. Ina sai na rike, ni ba zan sake in yes ba. Ni in yas ka na rike, ni ba zan saki in yas ba.